Assalamu alaikum warahmatullah. Yan wa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Algeria ta gane da cewa fada da kasashen IS abu ne da baya gyara ta. Sun dawo suna yi duk yanda ake don su gyara alakansu da kasashen IS. Hamma bayani ya hito daga ofishin shugaban ƙasar Algeria na cewa fa sun lallaɓi General Chani ya kai ziyara a Algeria, kuma ta yi General Chani yanzu nan da kuke kallon wannan bidiyon yana bisa hanyar zuwa Algeria ko ya isa ma Algeria. Daga Burkina Faso haka babban tawagan ƙasar Algeria ta aika minista guda biyu don su sa yarjejeniya. Mali da Faransa, akwai wani ɗan leƙen asirin Faransa wanda aka kama shi kusan wata 6 ko 8 da ya wuce a Mali. Suna neman Faransa duk yanda ake su zuba kuɗi ko su yi yarjejeniya da Mali don a sake shi. Kafin mu yi nisa cikin labarunmu, mun gani labari mara daɗi na gobara, kamar yadda muka ga gobara da yawa ta taso a Niger, garuruwa daban-daban, wannan karon a Nigeria a Kano. Gobara mun ga hotunan ta gaskiya kuma da labarai na cewa ta ci dai kasuwancin mutane da yawa. Har yanzu babu tabbacin bayanin in akwai rasuwar mutane, wanda ban mu fatan shi. Muke ba ma 'yan uwanmu Kanawa ko kuma duka masu kasuwanci a wannan kasuwan, muke ba su haƙuri da fatan Allah zai maida musu arzikin su nan da arzikin da ya fi shi insha Allah, kuma da fatan Allah ya kiyaye gaba. Sai ziyaran General Chani wurin neman gyara laifin da Algeria ta yi ma kasashen IS, kuma ta ga cewa abu ne da ba gyara ta. Yanzu tana neman ta gyara alakanta, duk da cewa ni dai a ra'ayina gaskiya bai kamata a ce shugaban kasa daga kasashen IS, musamman ma yanzu Niger, shugaban kasa da kanshi ya dauki jirgi ya tai. Amma ra'ayina ne kawai, ni kadai na dan kasa, su hukuma musamman ma shugaban kasa in ya yarda ya tai Algeria, to da fatan hakan alheri ne ga kasar mu. Ba mu sani ba kuma ta yi kasar Algeria ce ta yi ta matsawa sai shugaban kasa ya kai mata, kuma da fatan cewa wannan ziyaran ta General Chani an yi ta ne bayan shawara da abokanin hulɗarmu na farko, ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali, dan ba wai ziyara ba ce wanda kawai General Chani ko kuma an ba shawara ya ta yi. Da fatan ziyara ce wanda za ta kawo amfani ga ƙasar mu Niger, kuma za ta kawo amfani ga ƙasashenmu na Confederation na IS, kuma da fatan wannan ziyaran za ta buɗe ƙofan wurin gyaran duka tarzoman da ta taso ko tsakanin Algeria da Mali, ko Algeria da Niger, ko Algeria da Burkina, a gyara mu'amala, tun da kullum zaman lafiya da mu'amalar kirki tsakanin makwabta shi ya fi kyau. Zan mu kawo muku dalla-dalla bayanin ziyarar Baba Chani wanda zai fara ta a yau kenan ranar 15, kuma ana son rai har zai kai gobe ranar 16 a garin Algeria kenan, za ku ji mu. Kuma gyaran alaka da Algeria take yi da kasashen IS, tawagan ƙasar Algeria wanda ta kumshi ministan ma'adani da harkar man fetur da minista nasu na energy sun safa ƙasar Burkina Faso, inda suka sa yarjejeniya na harkan samun man fetur, na harkan energy electricity, na harkan haraya al'adu da harkokin ma'adani. Wannan abu ne wanda daga experience kin Burkina Faso yanda ta yi kamfanonuka nata na cikin ƙasa kenan don su zamanto kamfanoni na ƙasa. Ita ma Algeria daga gefenta ta kawo nata experience don su diba su gani ya ne za a ƙara gyara alaƙa, kuma su ma su ƙara ƙarfafa alaƙunsu na duka wannan fanni. Daga baya har da suka ƙare sa yarjejeniyarsu tsakanin Burkina Faso da ƙasar Algeria, tawagan Algeria ta kai ziyara a wuri kamar museum nan wanda aka yi shi don kullum a rika tunatar ma mu ƙasashenmu na Afirka da tarihin jarumi Thomas Sankara. Suka ta yi suka aje flare na girmamawa a wannan monument na Thomas Sankara, kamar yadda kuke gani, har suka ɗauki fotuna na souvenir, duka cikin neman gyaran diplomasiya da alaƙa da ƙasar Algeria take yi. Kahin mu yi maganan ɗan leƙen asirin ƙasar Faransa da yake rike a Mali, sai mu yi maganan tarihi sabo wanda ake rubuta shi a Niger na wurin harkan bunƙasa arziki. Bese Yawo, Prime Minister Ali Lamin Zan ya je ya buɗe sabon ofishi na Bese Yawo a garin Tawa. Wannan shine kawai ofishi na uku a Niger wanda aka buɗe shi, banda babban ofishi da yake a Niamey. Da farko an buɗe ofishi a Zandar, aka buɗe ofishi a Maradi, wannan kuma karo shine na uku da aka buɗe wannan ofishin. A Zandar tun 1962, a Maradi 1981, kenan kusan fiye da shekara 40. Sai jiya aka je aka ƙara buɗe na uku. Har cikin hira Prime Minister ya ce dole Agadez ma a diba a gani ne za a buɗe mata bank nata na Bese Yawo. Abu ne mai kyau a ce Bank Central yana da wurare a cikin wa'annan vilvilkin na masu muhimmanci wanda za su kama su ƙara bunƙasa arzikin kowane gefe a wurin. Wannan abu ne da tabbaci zai kawo ma garin Tawa alheri insha Allah ga 'yan kasuwa
kuma cikin bunƙasa arziki garin Tawa kuma da Nijar gaba ɗaya zan mu ce. Idan mun shiga ƙasar Mali, Faransa ta yi ƙoƙari kusan tsawon wata 8 ko wata 6 ne tun lokacin da aka so a yi juyin mulki na wanda Mali ta kama wasu sojawa har ta kama ɗan leƙen asiri na Faransa nan na DGSA. Labari duka ya ce Faransa tana matuƙan ƙoƙarinta don ta samu Mali ta yarda a yi yarjejeniya don a saki wannan mutumin, amma Mali ta ce a'a ba yanzu ba. Abun mamakin lokacin da aka kama wannan mutumin da Mali ta hito ta ce mutumin nan ma'aikacin leƙen asirin ofishin DGSA ne, RFI da ƙasar Faransa, da hamma daga ofishin shugaban ƙasar Faransa suka zo suka ƙaryata abin, suka ce wannan wai diplomat ne, ma'aikaci ne mai aikin computer technician na ambasadkinsu, kenan ya kamata a sake shi, shi ba shi da alaƙa da ofishin leƙen asiri DGSA. Sai gashi daga baya daga su kansu ofisassukan nasu na Faransa wanda suka ƙaryata abin, yanzu su ne kuma suka zo suka yarda da cewa haka ne ɗan leƙen asirin DGSA ne, kuma suna fatan su yi mu'amala da Mali don a sake shi. Mali dai ta ce ba yanzu ba. Daga ƙarshe kuma abun jinjinawa ga minista namu na kasuwanci da masana'o'i Messi Abdoulaye Seydou da muka gani duk tun karon wannan azumin bayan an yi fuwar a cikin Niamey, kuma yana diba wurare musamman ma wurin abinci da wurin kamfanoni masu mahimmanci. Mun gani ya tahi Maradi, ya tahi Zandar, kuma ya tahi Agadez, duka yana diba musamman ma wuraren abinci ya zamanto cewa akwai isasshen abinci. Dole kullum a rika magana isasshen abinci, tun da in yau kai cikinka ba a ƙoshe kake ba, babu abin da zaka iya, tunaninka kullum cikinka ne. In ka ƙoshi ne zaka yi tunanin wasu abu daban bayan zaman lafiya kenan insha Allah. Ministan kasuwanci har daga Agadez governor ya jinjina mushi a wannan ziyara da ya yi, kuma ya kawo mushi koke-koke na cewa akwai ƙauyuka. Wannan shine gaskiya abin da ya kamata mu ƙara jinjina ma governor kin Agadez da duka sauran nasu, na cewa da minister kin commerce ya tayi Agadez, governor kin Agadez ya ƙara tabbatar mushi da cewa akwai ƙauyuka cikin department daban-daban wanda OPVN kin kamar magazin kin su na OPVN babu isassun kaya, wasu babu ma, kenan adiba da ya zamanto a ce duka adalci ya kai ma kowa da kowa yan ƙasa, ba a cikin manyan garuruwa kaɗai ba. Wannan cikin kokari kenan da shi minista Abdoulaye Seydou yake kokari yayi, kuma insha Allah watan azumi gashi nan da wasu 'yan kwanaki, da fatan a Nijar gaba ɗaya za a samu isassun abinci da isassun kayayyaki na yau da gobe, mai kuɗi da talaka kowa ya yi azumin shi cikin walwala, cikin samun ingantaccen abu ba tare da shigan kowa cikin kumci ba. Muke ƙara gode ma 'yan kasuwa da suka yarda da cewa su ba da kai su ma don su rage farashin abubuwa na yau da gobe, da fatan kuma za su riƙe kalamansu insha Allah. Ƙarshen labarinmu na yau kenan, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya